na mga subscribe na ko na lamar darara wa ten da ko ding da ganin duka ne sa wobe videos in da ramu dora alo kan da muka dora si to za sana da ku sana da videos ne sun burge da ala ko dora ku da na mana like sannan ku share din su ku raba su a communities da dama ta dalilin ku ba ku san su a da wa ne za su karu kuma za su ji dadin wannan abubuwan da muke Sumbarbudomu ku da Allah kasance tare da mu gaskiya kuna iya kokarin ku kamar yadda aka saba wajen subscribe din da Allah ku daure da Allah ku danna subscribe din zamu ci gaba da kasancewa da ku kuma ku kasance tare da mu wannan tasha ta mai albarka dan fullo TV mun gode Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kuna tare da ABKM Aliyu kamar yadda aka saba daga tashar dan fullo TV To insha Allah kamar kullun dai bamu taba fitowa a cikin video ba wannan shine farkon fitowar mu a cikin video To dalilin fitowar mu a cikin video ina so na yi muku albishirin cewa daga yau zamu dinga kawo muku fassarar fulatanci ta harshen Hausa a wannan tasha ta mu ta dan fullo TV Insha Allah duk wata kalma da kuke so za a fassara muku ita zamu dinga kawo topic din daya bayan daya wato wannan na farko ne shi shine episode 1 namu kashi na daya kenan biiznillahi kuma daga wannan ba za mu tsaya ba in dai da rai da lafiya kullun zamu dinga kawo muku biiznillahi to insha Allah da Allah ina roƙon ku idan kai sabon zuwa ne ko kuma da ka manta baka danna mana subscribe ba da Allah ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa tunda idan muka sake sabon video za ku ganshi ba tare da sai kun je kun yi searching ba to idan video ya burge ku daure ku danna mana like tanan ne kadai za mu san cewa lalle kuna jin dadin abubuwan da muke kawo muku kun ga sai mu ci gaba da yi to da Allah kar ku manta maganan subscribe din nan a tashar dan fullo TV to mun gode mu je shirin kai tsaye to da farko dai za mu dinga kawo mana kirge ne tukunna da fulatanci taya ake kirge sai mu zo kan gaisuwa mu zo kan irin dai har da kalaman soyayya ma ga masoya ai budurwankan nan ba fulatana nan saurayin naki alhasan ai fulani ne na sani to insha Allah za ku ci gaba da kasancewa da mu kuma za ku ji dadin shirye-shirye to da farko dai go shine ake nufi da daya go a fulatanci shine daya didi shine biyu yawa tati shine uku nai shine hudu nai shine hudu da fatan kuna fahimta joy kuwa shine biyar to joy biyar ku fahimta da kyau jewego shine shida jewego shida jewe didi shine bakwai jewe tati shine takwas ku dinga fahimta da Allah jewe tati shine takwas jewe nai shine tara jewe nai yana nufin tara sappo goma kenan Allo ya aka ce maka sappo goma kaga zaka fara daga go'o didi tati nai joy jewe go'o jewe didi jewe tati jewe nai sappo kunga kenan kaga mu irge insha Allah za mu dinga kawo mana wannan da farko tukunna yanzu dai kunga mun zo sappo idan muka je ko irin ko 50 za mu iya tsayarwa sai mu koyo gaisuwa kuma sai mu shiga wani bangaren To insha Allah anan zamu dakatar da wannan shirin namu na yau. Bismillah sai gobe in Allah ya kai mu. Da misalin to bazan je iya ce muku ko karfe na ba amma da iznillahi bismillah gobe da iznin Allah zamu kawo muku insha Allah in muna masu raye. Fa da Allah kar ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa ku kasance tare da mu. Mun gode.